Wani bangare daga tsarin 'yan kwankwasiya sun haɗa kai da Atiku Abubakar da jam'iyyar ADC domin yakar Bola Ahmed Tinubu a zaben 2027. Jigo a jam'iyyar NNPP Buba Galadima dai ya yi ƙarin haske ne a dalilin ganinsa a wani taron manema labarai da 'yan adawa suka haɗa a Najeriya. A hirar da aka yi da shi dai, Buba Galadima ya faɗi dalilin da ya haɗa kai da 'yan ɓangaren Rabi'u Musa Kwankwaso wanda suka haɗa kai suka shigarwa Atiku faɗa da Bola Ahmed Tinubu. Buba Galadima dai ya bayyana cewa sun ga alamun da suka nuna cewa Bola Ahmed Tinubu ya shirya yi musu makarkashiya a zaben 2027. Idan yau ne shiga ku na farko wannan tasha mai albarka, ku danna mana subscribe, ku danna alamun karaura da zarar mun saki sabon labari zai iso muku. 'Yan bangaren jam'iyyar NNPP bangaren Rabi'u Musa Kwankwaso sun halarci taro da manyan jagororin 'yan adawa na ADC suka shirya a Abuja. Bayan kammala taron da ya jigo a jam'iyyar NNPP, Buba Galadima ya yi magana akan dalilin da suka sanya mutanen Kwankwasiya haɗa kai da sauran 'yan adawa a yankin domin goya ma ADC baya a zaben 2027. A wata hira da aka yi da shi da jaridar DLC Hausa, wanda Buba Galadima ya yi korafi da cewa ana kama 'yan adawa ba tare da wasu hujjoji ba a jihar Kano. Buba Galadima ya ce sun haɗa kai da sauran 'yan adawa ne saboda dokar zaɓe da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya rattaba ma hannu a kwana-kwanan nan. Ya bayyana cewa dai manyan korafe-korafe game da hanyar tura sakamakon zaɓe, inda ya ce suna buƙatar a tura sakamakon zaɓe ta intanet ta inda ba za a iya tare jami'an INEC ba su sauya sakamakon zaɓe. Korafi na biyu shine dokar zaɓe da aka gabatar. Buba Galadima ya ce ba su yarda da fitar da 'yan takara a tsarin ƙato bayan ƙato ba, ko kuma sulhu tsakanin 'yan jam'iyya ba. Ya kamata a ce an yi primary election domin a tabbatarwa da jam'iyya cewa ga wanda mutane suke so. Dan siyasar da ya ce an gwada zaben ƙato bayan ƙato a baya bai yi nasara ba. Ya zargi jam'iyyar APC domin ta yi wannan mugun ta'annati ne dangane da wannan zaben ƙato bayan ƙato. Atiku Abubakar da ya wallafa shafinsa na X cewa shugaban NNPP Dr. Ajuji Amin ne ya bayyana matsayarsu a game da manema labarai bayan kammala wannan taro da aka yi. Buba Galadima ya bayyana cewa dai abu na biyu wanda ya haɗa shine yadda hukumar ICPC da EFCC suke kama 'yan adawa idan sun yi magana dangane da faɗin ra'ayinsu. Buba Galadima ya ce idan zaɓe ya zo za su iya janyewa su marawa mutum ɗaya ya wakilce su saboda abubuwan da suka gani a Najeriya domin mulkin kama karya ake yi. Ya ce wannan taron dai shine na farko a shirin da suke na tunkarar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu domin kawo sauyi a Najeriya a zaɓe mai zuwa. A wani labarin za ku ji yadda gwamnonin APC suka yi taro da jakadun shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu a fadar shugaban kasa game da zaben 2027. Jagororin jam'iyyar APC dai sun bayyana cewa kafin a ci zaɓe akwai buƙatar dole ne a shiga gari a nemi mutane da dama. Hakan ya nuna cewa mutane sun yi redi, sun shirya cewa duk uban da ya zo za su haɗa mai na jaki. Manyan jam'iyyar APC dai sun buƙaci jakadun shugaban ƙasar da su shiga kasuwanni da kuma sauran wurare da jama'a ke taruwa domin wayar da kan jama'a, yayin da wasu suke tunanin za a kan mai uwa da wabi domin za a nakaɗa ma wasu dukan kawo wuƙa. A nan muka kamo ƙarshen wannan shiri namu na Muleka Duniya. Tashar Mizani TV tana shiga ta fita ta zakulo muku labari. Mune muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.